Ya wuya TV gaskiya tsirararta. Ya wuya TV gaskiya tsirararta. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa ta yanda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryen. Ya wuya TV. Kunnen ƙashi shahararre fitacce fim ɗaya tilo da ya zagaye nahiyar Afirka wanda yanzu babu irinsa a masana'antar Kano, inda fim ne mai dogon zango wanda ake lakabi da kunnen ƙashi. Kowa ya san Musa Mai Sana'a inda yana yin fim yana faɗakarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa, wanda ba daban shi ba a cikin fim ɗin jaruma ya zama lami. Sannan Musa Mai Sana'a ya zo ya yi Makota, daga Makota ya yi da Kaduna, amma duk wayannan jerin fina-finai guda uku na shahararren wannan MC ne wanda ake ce mai Malam Ibrahim Sharukan, wanda ake mai lakabi da gidan biki masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Musa Mai Sana'a ya ga ba za a yi babu shi ba bayan ya kifa wani shahararren fim ɗinsa ɗan tijara, yanzu ya ɗauko wani shahararren fim wanda ake mai lakabi da kunnen ƙashi. A kunnen ƙashi Musa Mai Sana'a yana wakacuwa tashi, yana furumfuji masa, yana yin abin da ya ga dama san ransa. Musa Mai Sana'a a cikin garin nan babu mai gaya mai yaji, ganin mahaifinsa ya mutu ya bar gadon wani masallaci. Musa Mai Sana'a ya bi da hagu ya bi dama, yana ganin dole sai an sai da masallacin nan. Abinda zai baka mamaki, baya jin kunnen kowa ko kuma baya ganin kowa da gashi. Duk babban da ya mai magana sai ya ce ya sai mai ne, ba zai mai ba tunda ba a taimaka mai da rai mahaifinsa ba, yanzu bai isa a ce an taimaka mai ba. In kuma yana bayi ci da sha ya janye. Abin mamaki, abin al'ajabi, wannan fim din kunnen ƙashi masoya da yawa suna kallon wannan shahararren fim din. Sai dai abin al'ajabi, fim din kunnen ƙashi ya shiga jerin gogayyar manyan fina-finai na masana'antar Kano irin su Izzarsu, Labari na, Tarkon Ƙauna da sauransu. Yanzu akwai wani gagarumin shahararren fim da Almi yake shirya mai suna Alaka. To wannan kunnen ƙashi di ana ganin wasu suna ganin ya dame su, di ya fi su ma kyau. Abin da yasa nake gaya ma wannan saboda yanzu da jama'a suke kallon wannan shahararren fim mai suna kunnen ƙashi a tashar Mai Sana'a Kano TV. Hakan ne yasa Musa Mai Sana'a ya fito da gagarumar wata sabuwar fasta cewa wannan ita ce fasta fim ɗinsu mai suna kunnen ƙashi. Duk mutumin da yake da downloading zai sai fim, to idan zai bai sai wannan fasta kunnen ƙashin bakar a zo a kama shi yaga kamar an mai ba daidai ba. Abinda zai baka mamaki, abinda zai baka al'ajabi, a ƙarshen episode 8 mun ga Musa Mai Sana'a ya tara mata yana announcement cewa mata suna ta cewa ba a fito musu da nasu fim din ba. To mata ya ce su sha kurumin su, kwanan nan za a fito musu da shahararren fim ɗinsu mai suna Malamin Mata. Wannan Malamin Mata fim ne na Musa Mai Sana'a. Ya ce bacin ya gama fim ɗin kunnen ƙashi zai bugi kirji ya kawo musu wannan Malamin Mata. Ya ce mata iyayenmu ne, mata yayyenmu, mata ƙannenmu. Kuma Musa Mai Sana'a ya ce da mace ta ji kunya gwara jarin sai kare, gwara ya sati guda bai kawo ko kuma ya sai ya siyo wani abu a gidansu ba. Abin mamaki, abin al'ajabi, wannan shahararren fim mai suna kunnen ƙashi ya bugi kirji, ya shiga jerin sababbin manyan fina-finai a masana'antar Kano. Hakika kunnen ƙashi yana nishaɗantar mu, ilmantar mu, faɗakar mu da abubuwan ban mamaki. Kaɗan daga cikin shirin fim kunnen ƙashi. Kunnen ƙashi dai kowa ya sani an kai Musa Mai Sana'a asibitin mahaukata. Daga fitowarsa ya fara hargitsin hayam, ya fara wakacuwa tashi. Hakan ne yasa aka ga kamar allurar lakatif aka yi mai. A yanzu dai Musa Mai Sana'a ya ce da ka zage shi gwara, da ka zagi baburin nan gwara ka zage shi. Hakan ne yasa Musa Mai Sana'a ya ringa bin inyamurai, ya nemi musu dan kira, ganin ba su sai masallacin da ya uban sai bari gado ba. Amma duk da haka inyamuran ba su kasa a gwiwa ba, sun yi shiru sun baze. Amma Musa Mai Sana'a aka ce wai tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Musa Mai Sana'a bai raga kowa ba a ƙauyen nan, ko kuma in ce a cikin garin nan. Muddin yana ganin bai ga darajar ka ba, kai ma ba za a ga darajarsa ba. Haka ne Musa Mai Sana'a ya sa ya je kifar da tukunya, ya kona matar mutane. Banda wannan kone-konen da ya da yanke-yanken ranar mutuwar zaman makokin 40 din mahaifinsa, sai ya ce wai ranar zagayowar bazdansa ce. Ya fito da wata katuwar MP yana wakar su ke lahu. Abin da ya abun mamaki, abin da ko jariri ba zai iya ba, Musa Mai Sana'a ya yi shi. To Allah ya sa mu dace, in mun dace mu dafe. A yanzu kuma season 9, ko kuma zan gaya ma kaɗan daga cikin season 10 da season 9, ko kuma yance kaɗan daga cikin episode 10 da episode 9.
wannan gagarumin shahararren fim mai suna kunnen kashi. Musa mai sana'a dai ya ɗauko baburinsa yana wankewa, ya fito yana tijararsa kamar yadda ya saba a cikin fim ɗin nan ne kuna kunnen kashi. Ya haɗu da wata baiwar Allah yana sai da tana sai da abinci, ya kifar da abincin kurin babu siɗi babu saɗaɗa. Abin ya ba mutane mamaki. Musa mai sana'a da ka shiga harkarsa da baka shiga harkarsa ba shi sai ya shiga taka. Hakan ne yake ba mutanen gari ciwon kai, suke ganin ya za a yi su ga bayan Musa mai sana'a. Sun yi janjami, sun yi ayari, sun kai wa mai garin hukunci, in ba zai iya ba sun ce za su fito su gaya sarkin Kano. Abin dai abin mamaki, abin al'ajabi. Wannan gaba ɗaya shahararren fim ɗin mai suna kunnen kashi a nan Mandawari, unguwar Musa mai sana'a da jakara, ko kuma in ce da su jakara sunan kulkul a nan ake jera wannan shahararren fim ɗin da su kofar famfo. In wannan ne farkon zuwan ko wannan channel, daure kai mana subscribe, ka danna mana alama ta ƙararrawa, kuma masu sha'awar shiga wannan shahararren fim mai suna kunnen kashi. Musa mai sana'a ya yi announcement cewa duk mai buƙatar shiga wannan fim ɗin mai suna kunnen kashi maza zai garzaya ofis ɗin ya same shi, ko kuma ya tuntuɓe shi ta lambar waya, ko kuma ku biyo mu comment section ku yi mana comment, ku nan ma za mu sanar musu. Mun gode.